بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل kafirai wayanda suka riga suka shiga gidan wuce din nan suna cikin damuwa da bakin ciki suna jin haushin kansu suna jin haushin ransu saboda sun bi abin da ran ke so ne ta kai su zuwa ga aikata abubuwan da suka kai su gidan wuta to sai Ubangiji ya sa mala'iku suka gaya musu wannan haushi da kuke ji na kanku aikin banza ne kiyayyar da kuke wa kanku a yanzu ba ta da wani amfani sannan kuma ku sani kiyayyar da na nuna a lokacin da aka kira ku zuwa ga imani kuka kiyayya din nan to wannan kiyayya da na nuna ta fi kiyayyar da kuke wa kanku a cikin wannan gida na wuta to sai su ci gaba da roƙon Allah saboda sun riga tun a duniya sun ji cewa Allah yana da rahama sannan kuma Ubangiji yana da yafiya ba su san cewa idan aka riga aka tafi alkiyama shi kenan ba to sai su ci gaba da roƙon Allah sai su ce kalu wato sai su ce nan an kawo shi da fi'ili madi saboda mene saboda tabbatarwa za su ce ne amma sai aka ce sun ce dalilin da yasa aka ce sun ce saboda a nuna cewa tabbas abin zai faru tabbas wannan magana za su yi ta su ƴan wuta Allah shi kiyaye kalu za su ce wato tabbas za su ce rabbana ya ubangijinmu amatta nasnataini ka matar da mu har so biyu mutuwar farko abinda suke nufi da Ubangiji ya matar da su har so biyu shine tabbar mutuwa biyu ce akwai rashin rai na farko wanda yake samun dan adam a cikin mahaifiyarsa da kuma tsatsan mahaifinsa a lokacin ba shi da rai da haka ne ma idan ya riga ya shiga cikin mahaifiyarsa to zai yi kwana 40 a matsayin mani zai shiga mahaifa a matsayin mani idan ya shiga zai yi kwana 40 yana matsayin wannan mani din to sai a canza masa halitta sai a mayar da shi gudan jini sai ya kara kwana 40 yana gudan jini to in ya kwana 40 yana gudan jini
yanzu yana kwana 80 kenan a cikin mahaifiyarsa, to sai kuma a maida shi zuwa tsokan nama. In aka maida shi wannan tsokan nama, to sai ya kwana 40 kuma yana tsokan nama, to yanzu yana kwana 120 kenan a cikin mahaifiyarsa. To sai Allah ya turo mala'ika ya hura masa rai. Kaga kafin a hura masa ran nan, lokacin da yake mani kwana 40 da lokacin da yake gudan jini na kwana 40 kwana 80 da lokacin da ya zama tsokan nama kwana 40 kwana 120 kenan, to a wannan lokaci kafin kwana 120 din nan shi matacce ne. To sai ya kai kwana 120 ne, sai Ubangiji ya sa mala'ika ya hura masa rai. To shine nan suke fada, wato suna fada ne cewa Ubangiji ya matar da su mutuwa guda biyu. To yanzu mun ji bayanin yadda abinda suke nufi da mutuwar farko, wato rashin rai na farko, daga sanda suke tsatsan mahaifi zuwa shiga mahaifar mahaifiya, cikin mahaifiya. To za su kwana kamar da ne bayani 40 ba su da rai, dan adam bai da rai a wannan lokaci, kowaye yana maniyi. Bayan kwana 40 sai a mayar da shi gudan jini, sai zamana anan ma ba shi da rai, sai a dawo da shi tsokan nama yana ya kwana 40. To lokacin da bai kai kwana 120 ba ko kwana 119 yake a cikin mahaifiyarsa, to a nan lokacin matacce ne, ba shi da rai. To shine nan mutuwar farko kenan, mutuwar farko. To mutuwa ta biyu kuma shine wanda kowa yake jin labari din nan ta taba shafar shi, shi kuma da kansa zai zo ya dandane ta wata ran dole, wanda ake yi bayan an haifi mutum. Idan mutum an haife shi, wani an yanka mai awoyi, sai ka ga cewa ta haihu amma dan ya koma, to iya awoyin da aka yanka mishi kenan ko aka yanka mata. Wani yayi satittika, wani sati daya, wani kwanaki, wani watanni, wani shekaru. To wannan mutuwa da ake fada ake yi din nan a duniya ita ce mutuwa ta biyu kenan, shi da nan suke fada. Amatta nasnataini, ka karbi rayukan mu ka matar da mu har su biyu. Wa hayata nasnataini, kuma ka rayar da mu su biyu, ka ba mu rai su biyu. Rai na farko shine bayan mutum ya kai kwana 120 a cikin mahaifiyarsa, sai a hura mai rai. To daga nan yana da rai, ya ci gaba da zama a cikin mahaifiyarsa har ya kai wata 9 ko wata 9 da kwana 10 ko fiye, sai a haife shi yana da rai. To sai ya yi iya kwanakin da zai yi din nan. To in ya yi iya kwanakin da zai yi, ko shekarun da zai yi, ko satutukan da zai yi, daga ƙarshe zai ɗanɗana mutuwa. To idan ya rasu kuma akwai ranar da za a yi busar ƙaho na biyun nan, da an yi busar ƙaho na biyu, kowane mai rai kuma zai dawo, yanzu yana da mene? Yana da rai. To wannan shine wato rayuwa ta biyu kenan, shine suke fadawa Ubangiji ana. Amatta nasnataini wa hayata nasnataini fa'tarabna bi zunubina, kuma ya Ubangiji mun yi furici game da zunubanmu, mun tabbatar mun fada cewa mun yi wannan laifuka, mun yi shirka. Idan mushrikai ne za su fadi cewa sun yi shirka, idan kuma ba mushrikai bane, a'a mutane ne da suka rasu da imani, amma kafin su rasu sun yi wasu ayyuka waɗanda suke na saban Allah, su ma za su fada. In Allah bai riga ya yafe musu ba a lokacin, za su yi dan zama a cikin wuta kenan, daga baya fitar da su a maida su gidan rahama. To su ma za su fadi irin abubuwan da suke yi. Wa tarabna bi zunubina fa hal ila khurujin min sabil, ya Ubangiji mun yadda mun yi laifi, shin yanzu akwai wata hanya da za mu fita mu koma duniya domin mu yi maka biyayya, mu canza ayyuka, mu yi ayyukan da kake so, ayyukan da ba ka so ba za mu yi ba, domin mu fita daga wannan mummunan gida? Nan kaga istifhami suka yi, wato kamar tambaya suka yi, amma ana kiran irin wannan a ilmul badi, wato al-istifhamu tamanniyu, wato istifhami na fata.
wato ba tambaya suke ba, fata suke, ina ma daida a ce za a iya fitar da mu, za mu fita daga cikin wannan hali, a mai da mu zuwa duniya mu canza aiki, mu yi imani, mu yi ayyuka irin wanda Ubangiji kake so, ina ma dai kai mana haka. Sun yi al-istibhamu tamanniyu ne saboda sun riga sun san cewa babu yadda za a yi a dawo duniya, wato suna yin dana sani ne, ina ma dai a ce a fitar da mu, shin akwai wata dama da za a bamu mu fita daga wannan mummunan bala'i mu koma duniya mu canza aiki? Mu canza aiki? Babu. Mutum ya riga ya shiga gidan wannan bala'i shikenan, ba fita. Idan mutum ya shiga aljanna ma ba fita, ba dawowa duniya, ba dawowa duniya. A wani guri Ubangiji yana faɗa, yana cewa walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Walau ruddu, da wajen kaddarawa ma za a dawo da su duniya. Ba ka ga nan sun ga bala'i ba dai suna cewa a mai da su za su canza aiki, za su yi imani, za su yi ayyuka na kwarai? Allah ya ce a'a, maƙaryata ne. Walau ruddu, da ma za a mayar da su duniya din kamar yadda suke faɗa. To babu shakka la'adu limanuhu anhu, wallahi da sun koma abinda aka hana su din. Wa'innahum lakazibun, wa'innahum lallai su lakazibun, wallahi maƙaryata ne, masu ƙarya ne, in ji Allah. So da haka da za a dada su din ma, mai shirkar inda za a dada shi duk da wannan bala'i da ya shiga, shirkar zai koma. Aya tana karantar da mu cewa mu shiryawa mutuwa, mu shiryawa lahira. Mutum ya yi imani, ya yi ayyuka na kwarai. Imani da ayyuka na kwarai su ne za su fitar da mutum daga kasancewa cikin ɗaya daga cikin masu faɗin wannan magana. Idan mutum bai tuba ba, an mushriki ne, to da su ake. Idan mutum kuma ba mushrikin bane amma baya ayyuka na kwarai, sai zamana kuma ya mutu bai tuba ba, mashiyar Allah kuma bata ga daman Allah ya yafe masa ba, to zai kasance a cikin masu wannan magana, sai dai shi zai yi zaman gidan wutan ne na wucin gadi. Za a kona shi ne na wani lokaci, daga baya a fitar da shi a mai da shi gidan rahama. To da haka jama'a, mu rungumi ayyuka na kwarai. Wannan hali fa da zaran ka sake ka mutu, to ka shiga fa, ko dai ka shiga rahama ko ka shiga bala'i, kuma mutuwan nan dole ne. Mutuwa dole ne, in dai ka ganka da rai a duniya, to dole ka mutu. Idan mutum baya so ya mutu, to sanda za a haife shi kai ya yadda, ko sanda mamar shi za ta haife shi, ke baba ba zan je ba, in fa sai yadda na je zan haɗu da mutuwa, zai yiwu? Ba zai yi ba. Allah shi kiyaye. Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wa'adahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wa'adahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Allah ya ya sa ana ta musu bayani, mala'iku ne za su dinga musu wannan bayani a madadin Ubangiji. Zaliku, wannan bala'i na wuta da kuke ciki, wanda har ya sa kuke fatan cewa ina ma da dama a mai da ku zuwa duniya ku zama mutanen kwarai, wannan mummunan hali da kuka shiga na azaban nan, ga abin da ya ja muku. Bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu, shine lokacin kuna duniya, duk sanda aka bautawa Allah shi kadai, du'iya anan ubida, duk sanda aka bautawa Allah shi kadai a duniya, kafartu, kun an gayyace ku ku yi bautar sai ku kafirci.
an gayyace ku ku bautawa Allah yayin da wasu suke bautar Allah shi kadai din nan domin shi kadai ne ya cancanci bauta yayin da suke wannan aiki na bauta suka gayyace ku ai kun kafirce ne a duniya haka kuka yi dan gayyace ku ku yi imani sai ku ki wa in yushrak bi amma a duniyar sanda kuke duk sanda aka hada shi da wani abu duk sanda aka hada shi da wani abu shirka in dai shirka ne aka yi tuminu sai ku gazgata mushrikan ku gazgata su sannan kuma ku yi domin duk wanda kaga yake shirka ba shi ya fara yin shirkar ba akwai wanda ya fara to kaga ya gazgata wanda ya fara sannan shi kuma yana yi ya yadda da abin da ake yi sannan shi kuma yana yi wannan shine laifin ku shine kuma abin da ya ja muku wannan bala'i a cikin gidan wutan nan shine yasa kuka samu halin kuka samu kanku a cikin halin da kuke neman wai a mai da ku fal hukmu lillahi ku sani hukunci na Allah ne al-ali madaukaki wanda yake ya daukaka akan dukkan abin da ake hada shi da shi wajen bauta ya daukaka game da abin da ake lika masa na kasa sannan kuma ya daukaka daga dukkan wani sako da ake yi na umurnin da ya bayar sannan kuma al-kabir mai girma mai yawan girma girman sa yasa baya bukatar kowa baya bukatar komai bai bukatar mata bai bukatar da bai bukatar komai al-kabir to tunda hukunci nashi ne ba naku bane to ya riga ya zartar da hukunci cewa a wutan nan za ku zauna ba komawa duniya ya riga ya zartar da hukunci shine abinda ake gaya musu anan ta hanyar wato wannan bayani cewa hukunci dai na Allah ne ba a hannunku yake ba so da haka ya riga kuma yayi hukunci a wannan mummunan hali za ku zauna har abada ba ranar da za ku fita idan waɗanda suka mutu ne suna yin kafirci zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa in yushrak bi tu'minu fal hukmu lillahi al-alil kabir hukunci na Allah ne ba ayatuna nuna mana ba wani wanda yake da hukunci akan kowa akan komai sai Allah shi yasa annabi yake cewa la da'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliqi babu da'a ga abinda halitta ne shi ma halittar shi akai to kake mai da'a game da sabawa mahalicci ko mai girman mutum kar ya sa kake sabawa Allah hukunci kuma kake yadda da kowane hukunci sai na Allah kake yadda da kowane hukunci sai na Allah yanzu masu ganin cewa ba a bautan nan ba kuyangi ba bayi ba menene wai su suna da tausayi ne dalla waye ce ayi bayi wato kaga nan maganar su ta nuna su sun ma fi Allah tausayi auzu billahi hukunci na Allah ne ba gurin kowa ba wanda ya mallaki hukunci saboda haka taron da aka yi a Geneva ranar 22 ga watan Mayu na 1900 taron da aka yi a Geneva na ranar Asabar 25 ga watan Satumban 1926 a Geneva wanda kungiyar hadakar kasashen duniya ta kira a wannan rana wanda ake kiranta League of Nations wanda daga baya ta ruguje sanadiyar ruguje wata ne aka yi majalisar dinkin duniya to wannan taro da ta kira haramtaccen taro ne wanda aka kira shi wai a soke bauta a duniya saboda wai dan adam a tausaya mishi kaga wato ba fa su suka halicci dan adam din ba baban ka ji rigima wane ne yanzu misali ba ma ubangiji ba kana ganin yanzu uwa da ta haifi ɗanta ko ta haifi ƴarta akwai wanda ya fi uwa tausayin ɗa duk abinda ka ga uwa tana wa ɗanta ko tana wa ƴarta kana jin ka fi ta tausayin shi
balle Ubangiji ya kafa doka kayansa ne fa, kayansa ne dan Adam, yace ga tsarin da ya kawo. Wasu suka yi taro rana Asabar 25 ga watan Satumba 1926, to shekara 95, suka zartar da cewa daga yau ba sauran bauta, ba sauran bayi, ba magana wata kuyanga. Suka ce to wannan abu da muka zartar ya fara aiki ne ranar Laraba 9 ga watan Maris 1927. Wato suka yanke hukuncin, kuma suka ce ga ma ranar da za a fara. Daga ranar da suka yanke hukuncin zuwa wato daga 25 ga watan Satumban 1926 ranar Asabar ya zuwa Laraba 9 ga watan Maris 1927, wannan tsakanin in kai kuyanga ba laifi, kaji in kai kuyanga wannan lokaci ba laifi, in kai bayi a wannan lokaci ba laifi. Amma daga wannan rana, daga Laraba 20, daga Laraba 9 ga Maris 1927, to sun haramta, sun soke dokar Allah. A'udhu billahi. Wai mai hukunci? Fal hukmu lillah, hukunci na Allah ne akan komai. Hukunci na Allah ne kan sadaka. Zan sake maimaitawa, ya fadi wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Ga mai hukuncin yayi magana, yace su mu'minai su ne waɗanda suke tsare sha'awarsu, suke tsare farjojinsu, ba sa amfani in maza ne, ba sa amfani da mata sai dai in matansu na aure ko kuma kuyanginsu. Wato a wurin mai hukunci hanya biyu ce za ka iya bi ka biya buƙatar sha'awarka ta ɗa namiji: matarka ta aure da kuyanga. To a wannan taro sun zartar cewa mata aure no problem, tunda su ne da hukunci, suka ce amma kuyanga council. Shi kuma Ubangiji mai hukunci ya ce to duk wanda ya sadu da mace matarsa ce ta aure, ko ya sadu da mace kuyangarsa ce, to irinsa da masu yin haka gaba ɗayansu fa innahum ghayru malumin, su ba abin a zarge su ba ne, ma'ana ba masu laifi ba ne. Allah ya ce to in kana son ka samu masu laifi game da biyan sha'awa, fa manifta gawara a zalika, duk wanda ya nemi wani abu wanda ba wannan biyun ba, ma'ana ya sadu da mace ba matar shi ta aure ba, sannan kuma ba kuyangarsa ba ce, to fa ulaika humul adun, waɗanda suka yi haka su ne waɗanda suka yi sabo, suka ƙetare iyaka. Amma a gurin masu wancan taron, kaga duk wanda ya sadu da kuyanga ya shiga al'adu na shi ma. Sun wa Allah gyara, sun ɗauke yanzu aw ma malakat aymanuhum, sun maida shi cikin mene, cikin duk wanda ya yi a wurinsu al'adi ne, duk waɗanda suka yi al'adu da ne. Akwai ɓarnar da wannan zamani ta wuce wannan. Allah ya hukunci katin banza su zauna, kuma a taron ba malamin addini ko ɗaya, ba ma Laraba ko ɗaya. Taron gaba ɗaya an yi amfani ne da harshe biyu, Turanci da Faransanci a Geneva. Shine duk malamin da yau kaje yana ba bauta, ba kuyanga, ka ci alagawa ta malam bismillah zauna, da Allah alagawa ta malam. Idan mutum ya yi sadaka ya kwanta da ita a wurin Allah, mai hukuncin shi da nassin Alkur'ani. Akwai bani bai da laifi. Abin da nake so mutane su fahimta fa, da wanda ya sadu da mata auren shi, da wanda ya sadu da kuyangar shi, duk hukuncin su daya. Inji Allah, wajen saduwa din, wannan bai da laifi, wannan bai da laifi, wannan lada zai samu, wannan lada zai samu.
shi yasa ma wanda yazo mana da addinin yayi shine Annabi Muhammad. Yayi sadaka da Mariya Alkibdiya ta haifa masa ɗansa Ibrahim alayhi salam. Yanzu kafin ai wannan taro da na faɗa a baya aka zartar da wannan mummunan yarjejeniya, da Allah duk wanda ya sadaka a wannan lokaci yana da laifi ko ba shi da laifi a wurin turawan ma dai da shi, saboda ba su riga sun yanke mene ba hukunci. Wato yanzu hukuncin da suka yanke ne ya mayar da wanda ya sadu da sadaka ya zama mai laifi, auzu billahi, auzu billahi. To yanzu turawan nan da suka yanke wannan abu, sannan wasu suke goyon bayan su, wato suna nuna hata Annabi a'udhu billahi bai da tausayin bayi kenan, gashi har yayi kuyanga saboda rashin tausayin shi a'udhu billahi a maganar su. Da mun abin da yake nuna kenan, wato ma'aiki ba shi bai tausayin dan adam, ya yadda da bauta hamma ya kwanta da wata hamma ta haifa mishi da a'udhu billahi. Shin idan Allah ya saukar da wahayi akwai abin da yake kawar da wannan wahayi? Sai dai wani wahayin ana yi in wahayi ne, manan sakh min ayatin aw nusiha nati bi khairin minha aw mithliha. Ubangiji da kanshi yake yin duska. Allah ya ce ba mu taba shafa wata aya ba, ko kuma mu kyale ta ba mu shafe ta ba, ko kuma mu mantar da ita a cikin zukatan bayi, face mun zo da wacce ta fita ko kuma wacce take kwatan kwacinta. Kaga wannan aya ta nuna Allah ne kawai ke da mene damar ya soke wata doka wacce ya riga ya kafa. Ko a duniya musamman kamar misali nan Najeriya, 1999 29 ga watan Mayu sojoji suka tafi suka ba farar hula mulki a Najeriya. A wannan karan akwai dokokin da sojojin suka yi, ko idan ana so a gyara wannan doka ya ake yi, sai a tura zuwa majalisa, ko sai a ce majalisa ta sai bangaren zartarwa sai ya shirya kuduri sai ya aike wa majalisar dokokin jiha, ita kuma sai ta zauna ta duba in ta yadda sai ta soke wannan dokar soja da sabon wannan kuduri da gwamnan farar hula ya kawo. Kaga dokar soja ma ba a soke ta sai wata gwamnatin, amma dokar Allah ce a cikin Alkur'ani katin banza za su hada a Geneva su yanke su ce shikenan abinda aka wannan ba abin nan, kuma mutum yazo yana musulmi ya goyi bayan su, yana musulmi. Allah ya ce in kai sadaka baka da laifi shi a wurin shi, amma a wurin turawa da gurin irin wayannan malamai kana da laifi. Zan maimaita, shi Allah a wurin shi ya wanke ka. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Shi kuma wanda ya goyi bayan taron Geneva yace kai laifi. Akwai abin da turawa in sun kawo ana iya karba. Zan ba da misali ɗaya tak, domin duk abin da aka kawo sai ka duba ya dace da shari'a ko bai dace ba. Misali zan iya tuna cewa ranar Asabar 4 ga watan Yuni miladiya 2016, yau kamar shekara 5 kenan ba ƴan watanni kaɗan, Angela Merkel chancellor ta Germany matan nan ta sa hannu akan wata doka da kasar Jamus ta yanke cewa duk watan azumin Ramadan in yazo duk dan kasuwa musulmi mai sayar da kayayyakin da musulmi ke bukata da kuma dukkan mai dakin sayar da abinci na halal wanda musulmi ke ci, to duk watan Ramadan an sauke mai haraji saboda
ya rage farashin kayayyakinsa, ya rage farashin abincinsa don musulmi su samu saukin buɗe baki. Angela Merkel te wannan, wannan ba maraba da wannan ba, wannan ya sabawa addini haka ya daidai da addini. To irin wannan na turan ana iya karba. Ba musulma ba ce, kuma habbanan nan haka ake tunda doka ne. Da Ramadana ya zo, inda kai dan kasuwa ne musulmi a Jamus, kuma kayan da kake sayarwa musulmi na bukata, don misali kana sayar da abubuwan kayan ti da sauransu, abubuwa dai da musulmi ke bukata an kana sayarwa, to ba za ka biya haraji ba a wannan wata na Ramadan. In kuma kana da shagon abinci, to ba za ka biya haraji ba a watan Ramadan. Saboda mene? Domin kai in an sauke maka haraji, kaga za ka rage kai kuma farashin kayayyakinka, to su kuma masu saye za su samu sauki. Angela Merkel ta kawo wannan yau shekara biyar, ta yi wannan ne zan maimaita ranar Asabar 4 ga watan Yuni miladiya 2016, wanda ya daidai da 27 ga watan Sha'aban hijirar mazalla tsira da mucallar tabbata gare shi 1137, ya rage kwana uku ko hudu a fara azumin wannan shekara. Tun daga nan ake wannan, yayin da wasu musulmin in azumi ya gabato suke koran ma'aikata ko su jefa mutane cikin bala'i, suna so su kore ka tuntuni, su kore ka ma sai azumi ya zo, kana tunani yadda zaka sai kayan azumi, yadda zaka yi wa ƴaƴanka sallah kayan sallah, yadda zaka sai wa tsofaffinka kayan buɗe baki, yadda zaka sai wa tsofaffi kayan buɗe baki ka taimaki talaka, to a nan lokacin sai su datse aikin, su datse hanyar da kake samun kuɗin, kai ka wahala, iyayenka su wahala, matanka na aure ko matarka ta aure ta wahala, ƴaƴanka su wahala, makwabta su wahala. Sai sun duba, to bari kan mu kore shi, sai azumi ya matso. Tun azumi ya matso, to dan ya wahala bari mu kore shi. Ba haka? Angela Merkel, zan sake maimaitawa, ba musulma ba ce, ba ma wai ta raba ka da aikinka ba, a'a, miliyoyin kuɗi irin na ƙasar su biliyoyi ta sauke wa 'yan kasuwa, kar su biya haraji a azumi, saboda su sassauta farashin kayayyakinsu ga talakawa. Allah shi kiyaye. Ko da haka mutane mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake mulkin mutane yana wahalar da su, Allah ka wahalar da shi. Duk wanda yake jawa mutane wahala a mulkinsa, Allah ka wahalar da shi. Albarkan manzon Allah. Yanzu za ku saurari kiran sallar la'asar daga farkon lokacinta a garin Kaduna da kewaye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La saurari kiran sallar la'asar daga farkon lokacin tagarin Kaduna da kewaye, wanda Honorable Nasiru Usman mai sunan Malam da tsohon shugaban majalisar dattawa ta ƙasa Dr. Abubakar Bukola Saraki da Honorable Isa Ashiru Kwadani suka ɗauki nan kawo muku. Allah saka musu da alheri, amin. In mai shiriwa ne kuma ka shirye shi, in ba mai shiriwa ba ne, ya Ubangiji, dan girman annabi da kake gani ka wahalar da shi, amin. Duniya da lahira, amin. A ce Turawa na wannan, saboda Allah azumi
da Ramadana yazo in dai kai dan kasuwa ne musulmi a Jamus kuma kayan da kake sayarwa musulmi na bukata kan misali kana sayar da abubuwan kayan ti da sauransu abubuwa dai da musulmi ke bukata an kana sayarwa to ba za ka biya haraji ba a wannan wata na Ramadan an kuma kana da shagon abinci to ba za ka biya haraji ba a watan Ramadan saboda mene domin kai in an sauke maka haraji kaga za ka rage kai kuma farashin kayayyakinka to su kuma masu saye za su samu sauki an je la market saka wannan yau shekara biyar kai wannan ne zan maimaita ranar asabar 4 ga watan Yuni miladiya 2016 wanda ya daidai da 27 ga watan Sha'ban hijirar manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi 1137 ya rage kwana uku ko huɗu a fara azumin wannan shekara tun daga nan ake wannan yayin da wasu musulmin in azumi ya gabato suke koran ma'aikata ko su jefa mutane cikin bala'i suna so su kore ka tuntuni su kore ka ma sai azumi ya zo kana tunani yadda zaka sai kayan azumi yadda zaka yi wa ƴaƴanka sallah kayan sallah yadda zaka sai wa tsofaffinka kayan bude baki yadda zaka sai wa tsofaffi kayan bude baki ka taimaki talaka to a nan lokacin sai su datse aikin su datse hanyar da kake samun kuɗin kai ka wahala iyayenka su wahala matanka na aure ko matarka ta aure ta wahala ƴaƴanka su wahala makwabta su wahala sai sun duba to bari kan mu kore shi sai azumi ya matso tun azumi ya matso to dan ya wahala bari mu kore shi ba haka Angela Merkel zan sake maimaitawa ba musulma bace ba ma wai ta raba ta da aikin ka ba a miliyoyin kuɗi irin na kasar su biliyoyi ta sauke wa ƴan kasuwa kar su biya haraji azumi saboda su sassauta farashin kayayyakin su ga talakawa Allah shi kiyaye ko da ka mutane mu ji tsoron Allah duk wanda yake mulkin mutane yana wahalar da su Allah ka wahalar da shi duk wanda yake jawa mutane wahala a mulkin sa Allah ka wahalar da shi albarkan manzon Allah in mai shiriwa ne kuma ka shirye shi in ba mai shiriwa bane ya ubangiji dan girman annabi da kake gani ka wahalar da shi duniya da lahira amin ace turawa na wannan saboda Allah azumi Angela Merkel Allah shi kiyaye to da ka hukunci na Allah ne hukunci na Allah ne babu wanda yake da wani hukunci sai Allah so da haka mutane su ji tsoron Allah ubangiji ya faɗi cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man yasi Allahu wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina Allah yace baya kamata ga mu'mini namiji bai kamata ga mu'mina mace idan Allah da manzansa suka yanke hukunci akan wani al'amari shi kuma ya zamana ya zabi ya zo masa ne daga gurin kanshi ma'ana ya zabi wani abu daban duk wanda ya saba Allah ya saba manzo Allah to ya bata bata a fili to yanzu kanku yanga ba Allah yayi hukunci ba ya ce zaka iya yi ko suka ti suka taro a Geneva suka ce ba zaka iya yi ba abun mamaki mutum musulmi ya ce shi kuma ya goyi bayan wannan a'udhu billah Allah shi kiyaye Allah wadaran naka ya lalace na'am هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب والذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب الله يا شي شي مي غيرما ني شي مدوكاكي ني تو kuma mun tambaya ne ya ubangiji nuna mana wani abu mana daga cikin girmanka domin mu kare imani su kuma kafiran kila su shiryu ya ubangiji faɗa mana kaɗan daga cikin ikon ka yace ga wani nan wallazi yurikum ayati ubangiji dinnan wanda yake hukunci gaba ɗaya nashi ne ba dama wani ya hukunci sai ubangiji wanda yake madaukaki mai girma dinnan huwallazi yurikum ayati shine wanda yake nuna muku ayoyinsa
shine wanda yake nuna muku alamomin sa waɗanda suke nuna cewa akwai shi kuma su nuna cewa shi kadai ne kuma su nuna cewa yana da cikakken iko Ubangiji ayoyi anan wato alamomi masu nuna akwai Allah alamomi masu nuna kuma Allah shi kadai ne alamomi kuma da suke nuna cewa lalle Allah yana da cikakken iko wallazi yurikum ayatihi to ga ɗaya nan wacce ta fi wa mutane mahimmanci daga cikin ayoyin Allah gabaki ɗaya domin shi dan Adam akwai abubuwa guda biyu da suke tafiyar da shi ma'ana ya ci gaba da wanzuwa a kan kansa shi kadai abinda yake wanzar da shi ya ci gaba da wanzuwa da izinin Allah da ikon Allah shine abinci domin baka ci baka sha ba za ka rayu ba to sannan kuma akwai abin da kuma yake wanzar da jinsin dan adam din ya ci gaba da wanzuwa ba za a neme shi a rasa ba shine mene auratayya da sadaka mana kwanciya da matar aure ko kwanciya da sadaka domin da duk duniya za ta tafi yajin aiki a ce to a shekara kaza ba wanda zai kwanta da matar shi ko kuyan gaishi dalla ina za a haihuwa ba za a yi ba sannan kaga jinsu dan adam zai tafi a neme shi a rasa kenan don kuma kowane dan adam yau da yake ce shi kuma ya tafi yajin aiki ba zai ci abinci ba har wata shida kuma kowa ya yadda a duniya dalla bayan wata shidan nan za a ragu ne ko za a karu wannan mutane ma kila a rasa ko to da ga abin da yake wanzar da jinsin dan adam kenan gashi nan Ubangiji zai fade shi sannan shi kuma dan adam din in baya cin abinci babu dama ko yayi kwanciya ta aure ko kwanciya ta sadaka din a samu mene a sami haihuwa din domin ta hanyar abubuwan da yake ci ne Ubangiji da ikon sa da hikimar sa yake fitar da maniyin da yake sawa mace ita kuma Allah ya hada da nata ayi dan adam a cikin ta saboda haka abinci yana da matukar mahimmanci to sai Ubangiji zai fara da yadda ake samar da abinci wato kaga duk a cikin kenan ni'imomi da Ubangiji ya yi wa dan adam in ka dauke ni'imomi waɗanda suka shafi misali a samar da shi a bashi imani to babu kaman mene a sama masa abinci a raba shi da yunwa haka ma ya faɗa a wani guri li'ilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf waliyabudu rabb hadzal bayt allazi mene damahum min ju'in yunwa bala'i ce na faɗa kwanaki ta fahuka illa to ubangiji yace wallazi yurikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan ga ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna akai shi alamomin da suke nuna shi kadai ne alamomin kuma da suke nuna cewa yana da cikakken iko shine mene wa yunazzilu rizqan akwai takaddim da ta'akhir ne ga maqulin bihi din rizqan ubangiji kuma yana sassaukar muku da mene sai ya ce arziki amma ana nufin dalilin samuwar abincin wato Allah ya kira abinci da arziki wato yadda karatu yake a wajen fassara wa yunazzilu lakum sababa rizqin minas sama'i to tunda mudaf din an shafe sai aka bar mudafun ilaihi sai ya tsaya a matsayin mudaf shi ko mudaf din da yana nan mansubi zai zama dan haka mudafun ilaihi da ya tsaya a matsayin shi sai ya zama na mansubi din wato ubangiji yana sassauko muku da dalilin samuwar abinci rizqu anan abinci daga ina ubangiji yake samun yake sassaukar muku da dalilin samuwar abincin ku minas sama'i daga sama dalla in ba ruwa cikin ikon ubangiji haka ya ga dama in ba a ruwan sama abinci zai fito ashe daga sama ake saukan mana da abincin mu kenan domin abin da yake jawa abincin ya samu sababin abincin shine ruwan sama to ruwan saman daga sama yake zuwa to amma dalilin saukar da ruwan saman ɗaya daga cikin dalilan saukar da ruwan sama shine samar da abinci to sai Allah ya kira shi nan sannan kuma duk inda ba yunwa duk inda akwai yunwa da Allah suna da arziki babu daka ne duk abin da za a yi maka in kana cikin yunwa baka da baka more komai ba
duk abin da za a yi ma duk kyale-kyalen da za a yi ma in dai akwai yunwa tare da kai aikin banza ne ɗalibin sakandare ne ya gama makaranta yana so ya tafi jami'a amma bai ci maths ba bai ci English ba mai amfanin jarabawar shi da ka amulce duk abin da za a yi maka in dai ba a raba ka da yunwa ba aikin banza ne yunwa ita ce gaba a raba ka da ita shi yasa ubangiji duk ni'imomin da yawa Qurayshawa da ya kira su bauta mai zai faɗa musu dalilai da me ya fara wanda ya ciyar da ku ya raba ku da yunwa wannan yana nuna duk shugaba in ya isa ya kuri na raba talakana da yunwa shine duk wani shugaba in dai ya isa to ya raba jama'a shi da yunwa shine duk wanda suke fankamana a duniya karaji zaka ga in ka je kasashen su abinci kaman me abinci ba matsalar su bane da talaka da mai kudi ba su da ba bambanci wajen abinci irin wayannan kasashen shin sa suke fankamar su sai ka ji an ce America ke saki ta sa baki a abubuwa ba dole ta sa ba tunda kasar ta ba yunwa kai in ka isa kai mana yunwa ta yaya ake raba mutane da yunwa ta hanyar mene noma shine nan ubangiji yake nuna mana a wannan aya shine yake sassaukar muku da dalilin samuwar abincinku daga sama ruwan sama kenan in ya saukar da ruwa yayi nashi abinda ya rage kasan ma nashi ne amma ku gaji kakanku annabi adam alayhi salam tunda ya noma da aka fito da shi duniya ya samu abinci to kuma sai kun yi noma ayi noma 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 sau da haka muna kira da Allah a mai da hankali wajen samarwa da mutane abinci abinci sannan kuma ayi da gaske matsalar tsaro yanzu a Najeriya ta kara jawo rashin mene rashin abinci domin da yawa manoma ba sa iya zuwa gonakinsa a yanzu wasu sun riga sun yi noman ya fito ya isa girbi amma ba za su iya zuwa su girbe ba domin in ka je girbin za a girbe ka zau da haka da a girbe ka gwan maka bar abin ka tafi girbi ka girbe a girbe ka so da haka hukuma ta kara kaimi wajen tsaro in ba haka ba mene abinci zai kara wahala Allah shi kiyaye amma ya ubangiji muna roƙonka tunda shugabannin in sun gaza to muna roƙonka muna kama ƙafa da Annabi Muhammadu mu ka ba mu abincin ta inda ba ma zato rashin tsaro ba ƙaramin bala'i bane rikici na makiyaya da manoma shi ma barazana ne ga samuwar abinci domin manomi yana tsoro in ya tafi makiyayi ya make shi shi ma makiyayi yana tsoro in ya fita kiwo manomi ya make shi so da haka a yi kokari a daidaita wannan al'amari sannan kuma ainihin kayan amfani a wajen ai noma din ma'ana kayan noma din banjin in banda Najeriya ba inda za ka je ka ga har yanzu fatanya na tasiri wajen noma fatanya shi za ta iya ciyar da mutum fiye da miliyan 200 yanzu a cikin ku sharaban da wani ya ga tarakta duk noman duke ake duniya ta sauƙaƙa noma ta amfani da mene kayan noma na zamani amma da yawa matasa na gujewa noma saboda in ka rungumi noman wahala za ka yi ka duka kai ta yi sannan daga ƙarshe ba na amfani mai yawa hannunka ya kanta yayin da wani matashi ɗan uwanka matashi a wata ƙasar yana zaune yake noman shi sha'awa yake ma ya tafi noman saboda da na'ura yake yi musamman abinda aka fi amfani da shi a zahiri tarakta gwamnati muna kira da gwamnatocin jihohi 36 da tarayya kai har ƙananan hukumomi ku haɗu a samar da taraktocin noma da yawa a ƙasar nan
mu fiye da miliyan 200 ne, mun kai wajen miliyan 209, amma a ce har yanzu da fatanya muke noma. In ka ga tarakta ya zama abin ban sha'awa, masu waya mai kyamara za ka ga sun fito da suna ta ɗaukar tarakta, saboda sun daɗe ba su ganta ba. Ƙasar nan mu miliyan 200 da wajen tara. Ga ƙasar Poland zan ba da misali, ƙasar Poland su mutane ne miliyan 37,797 da mutum biyar, shi ne yawan mutanen ƙasar Poland. Ko miliyan 38 ba su kai ba. Ka san tarakta da suke da shi? Suna da tarakta a yanzu nan da nake magana mai aiki, tarakta miliyan 1,364,579. Zan maimaita, ƙasar Poland masu mutane miliyan 37,797 da mutum biyar, suna da tarakta, tarakta noma, katafilan noma miliyan 1,364,579. Kaga mutanen ko miliyan 38 ba su kai ba ko? Najeriya muna da mutane miliyan 200 da wajen tara. Ka san taraktar da muke da ita 700,000. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan ko a wasan Ibro a yi wannan? Wasan mariga ya Ibro dai. A ce mutanen da suke su miliyan 37,797 da mutum biyar, suna da tarakta miliyan 1,364,579. Ku kuma ku miliyan 209 ne kuna da tarakta 700,000. Shesan faɗin noman a baki ne. Sannan wannan mai tarakta 700,000 su ne wai suka rufe boda kar a shigo da abinci. Su wayannan masu tarakta miliyan 1,364,579 ana shigar da abinci ƙasarsu. Amma mai tarakta 700,000 shi ya hana wai saboda a taimaki manoman cikin gida, a kashe su dai. Wani zubin abin sai ya baka abin nan. Shi yasa kake gani nan Ubangiji da abin da ya fara kenan noma. Kamata ai gwamnatocin Najeriya da gaba ɗaya su mayar da hankali kan samar da abinci domin a raba mutanen ƙasa da yunwa. Yawancin waɗannan abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro, yunwa tana bayar da gudunmuwa mai yawa. Domin ko wa'azin ake yi misali ko ba gaskiya ba, waɗanda suke dajin suna cikin yunwa, ko sun fito ma waje ba ayyukan yi. Ba wai mun ce don mutum bai da aikin yi ko yana cikin yunwa ya riƙa yin abubuwan da ake yi ba ne, ba kyau. Amma yunwa tana taimakawa, rashin aikin yi yana taimakawa. Ƙasar nan muna da mutane fiye da miliyan 23 wanda ya kamata a ce suna aikin yi, sun cancanci aiki amma ba sa aiki. Saboda haka marasa aiki a ƙasarmu sun fi yawan ƙasar Burkina Faso gaba ɗayanta. Burkina Faso mutum miliyan 21 abu ne, to marasa aikin yinmu su miliyan 23 sun fi Burkina Faso yawa da miliyan 3. Ya za ka ci a zauna lafiya? Ga talauci, ga rashin aikin yi, sannan ga noman a kawar da yunwa ba a shirya ba. Sannan saboda mene? Homa ne ba haushe ke cewa ko? A kuma rufe boda wai mun isa kar a shigo mana da abinci. Tarakta 700,000, wannan magana tarakta 700,000 ɗin duk wanda yake so ya duba ya nemi jaridar Guardian ta ranar 23 ga watan Maris na shekara 2020. Kaga yau shekara ɗaya da wani abu kenan, kila ma daga 700,000 yanzu wasu sun lallace. So saboda haka ma yanzu ba mu kai 700,000 tarakta 700,000 ba tarakta. Kuma gwamnatocin arewa muna kira a gare ku, ku rungumi noma,
ku taimaka wa manoma as a kawar da yunwa amma abin takeici shine an koma gasar gana gidan gada sama a arewa sun yi watsi da noma wannan yana yana gina gada sama shi kuma wance yace to bari in yi gada saman da ta fita wancan shi kuma wance yace to bari in yi gada saman da ya fi wancan gada saman tana da amfani ko hawa ayi a duba wata ayi tana da amfani amma dai babban abu shine a raba mutane da yunwa wannan shine kana jin yunwa mai amfanin gada cikin kana ci bai dauka ba abin ta kai ce arewa masu mulkin arewa sun koma gasar gana gadar sama maimakon su yi gasar kawar da yunwa maimakon su yi gasar gasar gine-ginen asibiti maimakon su yi gasar rage cinkoso a makarantu akwai wani ajin na secondary school ne ma zaka ga akwai mutum 180 a ciki wani 130 saboda haka ya za a samu ilimi a cikin irin wannan hali to maimakon a yi gasar gina wasu sababbin makarantu domin a rage cinkoso a ajujuwa a sai gasar gina gadar sama alhalin su turan da aka ga gadar saman a wurinsu tuni duk waɗannan abubuwa sun yi maganin su ne tunda ba abin da za su yi wanda ɗan adam ke bukata akan dole to bari su yi wa ɗan adam ɗin ado shin riga da kwaɗo da linzami ita ce ta fi amfani koko shi kanshi kwaɗo da linzamin shi kanshi riga ce ba ta da kwaɗo da linzami amma ga kwaɗo da linzami shi kaɗai a ajiye dalla wanne ya fi amfani mutanen da ba sa iya ba da ruwan sha amma suna gasar gina gadar sama ruwan sha wannan balle magani balle ilimi ingantacce mutanen da ake bi ana kwashe jama'a a jihohinsu ana sace mutane ana kashe mutane ba su iya komai ba sai dai su gina gadar sama Allah shi kiyaye saboda a kawar da mutane a kawar da yunwa daga mutane sannan ɗaya daga cikin abin da yake zama tarnaƙi ga noma kuma shine mene rashin hanyoyi na karkara hanya daga wannan ƙauye zuwa wannan ƙauye da hanya daga wannan ƙauye zuwa birni saboda idan manoma suka yi noma ga kayan sun girbe to amma babu yadda za su fito da shi zuwa birane saboda mene ba hanya saboda haka amma yadda gine-ginen hanya zuwa karkara shi ne zai taimaki mutane sannan kuma samar da abubuwan more rayuwa a ƙauyuka zai taimaka wa noma domin matashi shi ne ke ba da gudunmuwa sosai wajen noma shi dattijo sai dai ya nuni ko zuba taki can ku noma can amma ainihin me yi din manomin me yi da jikin shi matashi ne to matashi yanzu fa an yi wayoyi na duniya ya ga abubuwa na jin daɗi a birane in ba ka yi kayan jin daɗi a birni ba yaushe matashi zai zauna a ƙauye ya noma saboda haka a kai wa ƙauyuka mene lantarki a kai musu ruwan sha ƙauyuka a yi makarantu da abubuwa na alatu in aka yi a ƙauyuka to zai rage hijirar mutane daga ƙauyuka zuwa birane za ka ga da yawa mutane sun koma zuwa ina ƙauyuka in sun koma ƙauyuka mai za su yi noma in an yi noma da yawa mai za a samu abinci amma halin da ake ciki yanzu ya zo birni ya ɗanɗana lantarki yaushe zai koma alhamdulillah saboda lokaci nan za mu tsaya gobe sai mu tashi huwal ladzi yuriikum ayatihi Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya Allah ya ƙara wa annabi matsayi Allah ya sa mu cika da imani albarkar manzon Allah Allah ya sa mu cika da imani Allah ya sa mu cika da imani duk abin da yake damun Najeriya ƙasar mu da sauran ƙasashe gabaki daya da jihar mu ta Kaduna Allah kai mana maganin sa saboda matsayin annabi a wurin Allah a'udzu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.